addu'o'i ne akasarinsu, sai kuma waɗansu abubuwa na ayyukan alkhairi. Matakai dai na abubuwan da suka shafi kiwon lafiya da kiyaye al'umma duka waɗannan muna ta jinsu ana ta bayani a kafafen yada labarai ko maganan amfani da wato yawan wanke hannu da amfani da sinadari mai kashe ƙwayoyin cuta sanitizer din nan da amfani da abin toshe hanci din nan da social distancing, nisanta juna, wanda shine matakin da gwamnatin jiha yanzu ta kawo. Ina fata fahimta, mataki na nisanta juna da sauransu. To ga mataki kuma na komawa ga Allah tabaraka wa ta'ala da kusantar Allah tabaraka wa ta'ala. Yace na farko, kai musulmi ka rike addu'an nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada ita, wacce yace duk wanda iyita sau 3 da safe a wannan ini babu abin da zai cutar da shi, duk wanda ya yi ta sau 3 da maraice wato da yamma a wannan daren babu abin da zai cutar da shi. Wannan addu'a tana cikin azkarus sabahi wal masa, zikirorin safiya da maraice waɗanda ake cewa mu lizimce su. Ita ce bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. bismillahi alladhi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim. Wannan addu'a annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya yi ta da safe sau 3 a wannan ini Allah zai kare shi daga dukkan abu mai cutarwa. Haka duk wanda ya yi ta sau 3 da yamma a wannan daren Allah zai kare shi daga dukkan wani abu mai cutarwa. Sannan ya ce mu riƙi addu'ar annabi Yunus alaihi salam a ɗaiɗaikunmu da al'ummance, domin annabi Yunus alaihi salam Allah ya jarrabe shi, kifi ya haɗiye shi, kuma ya haɗiye shi ya shiga cikin duhun teku. Wa zai fitar da shi in ba Allah tabaraka wa ta'ala ba? Don haka ya ɗora yin addu'a, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ya jama'a, mu riƙi wannan addu'a a ɗaiɗaikunmu, mu yawaita yin wannan addu'a a ɗaiɗaikunmu, mu sa yaranmu a gidaje su riƙa yin wannan addu'a. Allah tabaraka wa ta'ala ya yayi mana wannan bala'i. Wannan yana da muhimmanci kwarai da gaske, domin addu'a ce da take nuna ƙasƙan da kai ga Allah tabaraka wa ta'ala, take nuna nadama ga Allah tabaraka wa ta'ala akan halin da aka samu kai a ciki. To a irin wannan ne Allah tabaraka wa ta'ala yake yaye mabawa masifa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala wato an misali ya faɗa game da annabi Yunus alaihi salam. Allah ya ce sai muka karɓi addu'arsa, muka sa kifi ya zo gabar teku ya amayar da shi, ya fito daga cikin teku. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sannan ya ce mu riƙi wato addu'a ta Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Wannan ba a yanke wani adadi ba, kamar yadda la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin shi ma babu wani adadi. Amma kaga addu'ar farko annabi ne da kansa ya yanke adadi ko yace sau 3 a safiya, sau 3 a maraice. Amma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin wannan babu iyaka, mutum yayi as many as possible. Kuma addu'a ce ka sani ta istighfari, ana so a yawaita istighfari kamar yadda za mu yi ƙara bayani nan gaba. Sai kuma wannan addu'a ita ma babu adadi,
Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala wa darki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Sai kuma addu'a da zaka yawaita ta neman lafiya. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-da'imata fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya wal mu'afata ad-da'imata fid din wad dunya wal akhirah. Mu yawaita ita ma wannan addu'a ta neman lafiya da afwa daga Allah tabaraka wa ta'ala. Malami ya ce wannan addu'a ita ma tana da muhimmanci musulmi ya riƙa yawaita ta a irin wannan hali na annoba. Sannan ya ce mu riƙi addu'ar fita daga gida. Akwai addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar kai musulmi in za ka fita daga gida, kamar yadda muka sani komai namu na rayuwarmu na musulunci, wato ainihin misali abin nan akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ta ginu. Rayuwarmu ta musulunci akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ta ginu. Daga ciki shine akwai sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da fita daga gida. Dangane da fita daga gida, sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce in za ka fito daga gidanka ka fito da kafar dama, sannan ka yi addu'a, bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu alallahi wala haula wala quwwata illa billah. Da sunan Allah na dogara ga Allah, babu tsimi ba dabara, babu iyawa, babu ƙarfi sai ga Allah tabaraka wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tashi fitowa daga gidansa sai ya yi wannan addu'a, Allah ya wakilta mala'iku da za su ce hudita wa kufita wa wukita. Hudita an shiryar da kai, wa kufita an isan maka, wa wukita kuma an kiyaye ka ko an kare ka. Kana tsoron in ka fito za ka haɗu da wanda ya kamu da wannan ko kamar yadda aka sani, ka yi addu'a ga garanti nan cewa in ka yi wannan addu'a lokacin da ka tashi fitowa daga gida, to za a ce hudita wa kufita wa wukita, an shiryar da kai, an isan maka kuma an kiyaye ka. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mu riƙi wannan addu'a. Sannan addu'ar Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya, Allahumma inni astaudi'uka dini wa amanati wa khawatima amali. Ina fata na fahimta. Wato mu riƙi wannan addu'a ita ma malamin nan yace tana da muhimmanci. Sannan abu na gaba yawaita istighfari. Wannan a karatun baya mun faɗa mu yawaita istighfari. Addu'an nan ta annabi Yunus alaihi salam ta kunshi istighfari. In ita kawai ka riƙa da nufin istighfari ta isa. In kana yin ta kuma kana sussurkawa da astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilai. Astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa wa atubu ilai. Ya jama'a wallahi sai mun yi ta istighfari mun koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Sai mun yi ta istighfari mun koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala a ayoyi daban-daban ya ce yakan saukar da alba'asa, wato abin nan cuta ko bala'i. Allah yakan saukar da bala'i akan mutane la'allahum yatadarra'un, domin su nuna kaskanci zuwa ga Allah, su koma ga Allah tabaraka wa ta'ala. Da haka wajibi ne mu koma ga Allah tabaraka wa ta'ala, mu kaskan da kanmu ga Allah tabaraka wa ta'ala, ko Allah tabaraka wa ta'ala ya ji tausayinmu. Mu kiyaye waɗannan abubuwa. Sannan daga cikin abin da yi bayani na kariya daga annoba ko daƙile annoba
ya ce mu yawaita wato ainihin misali yin alheri da sadaka, mu yawaita yin sadaka da ayyuka na kyautatawa ga junanmu, domin babu abin da yake kare bawa daga bala'i irin sadaka da yin alheri, kamar yadda hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar mana da haka. Don haka a wannan yanayi da za mu shiga ciki, kamar yadda muka sani a wannan al'umma tamu, yanayi na tattalin arziki da zamantakewa, ana cikin hali na kunci, yadda za ka iya cewa wajen kashi 80 cikin 100 ko fiye da haka na mutane a cikin al'umman nan tamu, wato sai in Allah ya wayi gari za su fita su nemi abin da za a ci a wannan ini. Akasarin mutane ba su tanadi abin da za a ci ba sai in an wayi gari, wani hatta ruwan da za a yi girki a gida sai an wayi gari za a samu, hatta itacen da za a yi girki a gida sai an wayi gari za a samu. Wannan sanin kowa ne. To a wannan yanayi wajibi ne waɗanda suke da hali su taimaka ma waɗanda suke da rauni, don Allah tabaraka wa ta'ala ya tausaya mana, domin Allah tabaraka wa ta'ala, annabi sallallahu alaihi wasallam cewa irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, ku tausaya ma waɗanda suke ban ƙasa, wanda ke sama sai wato ainihin misali Allah ya tausaya masa. Don haka mu tausaya ma junanmu, mu tausaya wa junanmu a wannan hali da za mu shiga na killace gari da hana kaiwa da kawowa da zirga-zirga. Wajibi ne a unguwanninmu mu yi wani tsare-tsare na yadda za a taimaki masu rauni. Jama'a, an shiga wani hali fa, wannan fashe wato kwana 14 nan Allah ya sa ya takaita akan kwana 14, amma fa in ya wuce kwana 14 ba a san halin da al'umma za ta shiga ba. Don haka yana da kyau a unguwanninmu ta hanyar masallatanmu kamar irin wannan a yi tsari, misali kamar a wannan masallaci namu da sauran masallatai, ina kira ga kwamitocin masallaci su samar da wani tsari irin na tsarin zakkar fidda kai a wannan halin da za mu shiga, a samar da tsari na yadda za a samar da yadda za a tara wato ainihin misali abubuwan taimako, yanda an san waɗanda suke da rauni da rayuwar kunci a tallafa musu, sannan a ɗaiɗaiku kowa ya fi kowa sanin maƙocinsa, kowa ya fi kowa sanin maƙocinsa ko? Don haka muna da maƙota masu rauni a kewayenmu, mu tallafa musu, mu taimaka musu, mu rahama musu, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya rahama mana. In muka nuna tausayin juna sai Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana rahama. Amma in muka ɗauki irin ɗabi'an nan ta nan ƙasar, kamar yadda yanzu ake cewa wato ainihin misali ita sanitizer ɗin nan ana sai da ita 300 ko, amma yanzu in ka je kasuwa za ka samu wata ta haura 1000. Kaga ba mu neman rahama ga kanunmu, ba ma neman rahama ga kanunmu. Ko wannan abin na toshe hanci, abin da ike bai wuce naira 50 ba, ana sayarwa yanzu 300, to har 1000. So haka kayan abinci, tunda mutane za su bazama zuwa neman abin da za su ci, ƙarshe mutane a nuna wa juna rashin tausayi, kuma wannan ba zai jawo mana tausayi daga wajen Allah tabaraka wa ta'ala ba. Don haka ya jama'a, sai mun tausaya ma kanmu, sai mun nuna rahama ga kanmu, Allah tabaraka wa ta'ala zai tausaya mana. Ina ganin yana da kyau lallai mu samar da tsari na community effort, yadda wato ainihin misali za mu taimaka ma junanmu a unguwanninmu da kuma wannan gari namu da sauran garuruwanmu,
Allah tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Da haka ya jama'ar musulmi, waɗannan suna daga cikin wato abubuwa waɗanda suke matakai na tauhidi da ya wajaba mu ɗauka don mu kare kanmu daga wannan annoba. Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye mana. Daga ciki akwai addu'a da aka sani wadda take wato ingantacciyar addu'a ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce musamman ake yin ta a halin annoba. Waɗancan duka general addu'o'i ne, amma wannan musamman ce a halin annoba. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqami. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqami. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqami. Mu rika yawaita ita ma kanta wannan addu'a. Sai kuma amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, ita ma yana da kyau a yawaita ta. Allah tabaraka wa ta'ala yana yaye bala'i a dalilin karanta amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun. Sannan sai kuma addu'a da muka sani wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani bawa da ya samu kansa cikin bala'i, cikin jarabawa, tun daga kan annabi Ibrahim alaihi salam, babu wani bawa da zai samu kansa a cikin halin kakanikayi yayi wannan addu'a face sai Allah tabaraka wa ta'ala ya yaye masa wannan addu'a. Haka koda a al'ummance ne, ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mu yawaita yinta, Allah tabaraka wa ta'ala ya karbi addu'o'inmu. Amma mu rike wannan addu'a ta hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, a yawaita yinta. Allah ya sa mu dace. Ina ƙara nanata wajabci na taimako dinnan da aikin alheri da sadaka. Allah tabaraka wa ta'ala ya tausaya mana. Wannan kaɗan kenan daga cikin irin bayanai da Allah tabaraka wa ta'ala ya nufe mu da yi a wannan safiya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala zai tausaya mana, amma kamar yadda nake faɗa, wato ainihin misali, a kiyaye matakai da hukuma ta ce a kiyaye su. Wato abin nan zanga-zanga ko fito na fito da hukuma a wannan yanayi ba zai taimake mu ba, ba zai taimake mu ba. Mu yi da'a, saboda matakai ne da ake bi wanda ilimi ya tabbatar a ɗauka. Don haka wato ainihin misali mu kiyaye. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Wallahu ta'ala alam. Allah ya sa mu dace.